Amana da kai fa ka biya, idan ka ce maka ka ciyo kaya. Allah Rabbana kai da faɗi na rayuwa, kullum na sani kai min kariya. Fato ba mai in muka dinga bibiya, domin gane mai san mu ƙara juriya. Ni da daɗi ka zauna da mai san ka duniya, idan ba shi ai ba kai na fa lafiya. Yan mata suna ce wa samari sun iya, kauna zana yarje ni na baka rayuwa. Wayo ni duniya ina masoyiya, da daɗi kuma babu ta baka anniya, da kai za ta zauna ku cikin gidan haya. A tashe ka kullinta da ta na ajiya, ta ɗan baka taima da fa'i na rayuwa. Ta ce je ka bayar ka guje wa tambaya, domin ka fiye mata zama da dukiya. Da sauki da an ji shi jiki da jijiya, kauna ce ta sa haka kuke ta moriya. Na gane shi so ya fi zama a zuciya, shi ne ya saka wasu suke ta wariya. Yau gana kikince da wani shi zuciya, shi ne za ya sa ku yi rabuwa a duniya. Hakan wasu in sun rabu babu lafiya, da kewa da ciwon da ya zarce gajiya. A junarsu kullum ka gasi ta bibiya, suna ce har sa'ar su ta kai su gauraya. Da zaran an ce sun haɗu si ta godiya, ga juna suna alkawari da dariya. Amma haka in wani cikin siyaƙiya, da cuta na dama ba a yin ta ɗaya. To don Allah na roƙi masoyayen uwa, ku daure sanan ku yi haƙuri da rayuwa. Idan kun yi wa ɗiyanku garkuwa, domin kainuwa ta fi zama cikin ruwa. Ku bar nuna faɗin inuwa ta ɗorawa, domin na ga ai mangwaro ya fi inuwa. Masoya ina so na ji ku ta shakuwa, amma ba na so in ji kuna ta rabuwa. Kamar yadda shirya da ice sukan tsaya, da zobe da yatsan kusa na gudaya. Shi sauri ga mai uziri ya fi tafiya, mene masu kayo haƙuri da rayuwa. Da samu idan har da rabon ka ba wuya, ka zamto ɗan tsakon da ya zama zakara. A ce ma a da kai ne ake ta mangara, amma yanzu ka zama uba cikin kara. Hatsi ba ya samar da tsaki sai an kura, barare ai shi ne aka cewa gagara. Zago za a cimma daga an gudun gara, in yara da sun tasa su fara famfara. Ashe ma wai tasa aka cewa bambara, to be zai hana gulma ta zama hantara. Idan tangaɗi ne aka ce wata zigara, komai in ka lauya shi ya zama tankwara. Ashe zuciya in ta ji kaga an tira, alkairi ka furta shi ka kyala bantara. Da na an kare can gaba dole in tina, amarya ake yi wa adan akwatina. Ku nemo amarya in har da angona, domin
tsangaya ba ta rabo da allina, dukan wanda bai jinki da shi ya kan shina, masoyan kwarai su na kai wa jinjina, samari da sun ga budurwa su bayyana, wajen furta so har tarko akan ɗana, a ce mata gurbinki a zuciyar huna, amma gashi sai yau kika fara bayyana. Idan da jituwa mu more rayuwa, ina ma amfanin baɗu babu rayuwa, sannan gashi yau sanki yana ta ƙaruwa, kamar rijiya wadda ruwan take zuwa, kamar ƙorama wacce ta sam'i da ruwa. Ki kalle ni sannan ki haɗa da dariya, hakan za ya sa in yi zuba ta dariya, kamar yadda kwando na gaba ya rike ruwa, hakan ba na jingulo mana toshe kunnuwa. Idan har batun so na akan ki ya tsaya, to lallai jiki baya rabo da jijiya, da kin so da na so ra'ayin mugu ɗaya, ba laifi ba ne gun mai so kayo bara. Masoya idan ban kwana tana zuwa, to me zai hana wanda ka so kayo jira. Da kaga ka iya Allahu kai ya so ya sanya, sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya.